zaman duniya, zaman duniya, zaman duniya. Zaman duniya iyawa ne, wani baya cin rabon wane, Allah ke rabon mukamai. Kawai shin fushin na mene ne, yau wani ya ɗara ma ne, jira gobe kwai muhimmai. Kuma yana da lokaci na shi, baka zan yi babu ‘yar amshi, da gobe ya zama jarmai. Akwai kuskure ga mai giba, wasu suka zaɓi su yi ruba, an fata kuce makamai. Hali shi yake zamo jari, Allah ke rabo na alkhairi, da bai wanda bai da dammai. Shi so bai barin abin nesa, akwai zafi tuntuɓen kosa, da jarmai garin niyamai. Ka hali shi ne abin nuni, a wasan masai a satsani, mazo gyaɗa da yau mai. Mai nema burin sai samu, haya ne ake yi wa gambo, a yau ga batu muhimmai. Fushi bai aiki na alkhairi, da daɗi ake yi wa ƙari, da kyau tausasa kalamai. Ka so wanda dai yake son ka, ka kyale wanda yake kinka, wani bai rabon mukamai. Soyayya farin cikin rushi, wani sa'in ka zan bakin rushi, ka sa zo ci ta yi tafamai. Kiso bai gino da ha'inci, zama ya fi kyau da adalci, salo ginshiƙin kalamai. Gani ya fi ji da labari, masoyi fi masa alkhairi, akan ka zai iya komai ne. Asowansu sun ciyo riba, wasu faɗuwa suka yi ɗiba, salar so suka yi ramai ne. Burina na samu soyayya, aure ya fi kyau da soyayya, kuda ma ta kai ƙauna ne. Idan so ya zama ƙaunayya, kan samun fituwar murya, gurin masu rike ƙauna. Ba laifi ka so masoyinka, ka damu da wanda ke yinka, ka kyawu kyauta da zobe. Magauci abun gudun nesa, dai ɗan halau bai fasa, a wanki domin ka gobe. Idan ka faɗa kana ƙina, wanin ka ƙwarai yana sona, bisa na raɓe-raɓe. Kunne shi yake jiyo sauti, hawa ba ta kai gudun minti, kunne daban da bebe. Ka gyara ba zai zamo aibu ba, da kyau banki in yaba mansa ba, jini kyansa ayi yaɗe. Biliyanai gana ku saji, anan zan wuce masoya na, laman da kyau na gobe. Godiya nake yi.